sani ba ce ban suna da Aisha. Ke fa a sunanki? Sunana Shamsiyya. Ke fa a sunanki? Khadija. Ke Khadija sunanki? Da kai kuma mai unguwa na gidan Lilo. Kai kuma ya sunanka? Babban kwaro Usman wa? Usman Abubakar. Ke suka ci nawa suke ba ku? Ni ban taɓa zuwa nan ba mu taɓa yi ba. Ka tambaye tsakanin da Allah wani ne a da ita. Ke kar ka sa rigar nan mai unguwa. Ke idan suka ci nawa suke ba ku? Wallahi ba mu. 300. Kai ke nawa suke ba? Ibe mu magana ba da na ce ba zan yi ba. Da na yi na ce ba zan yi ba. Mama na ta hana ni, baba na zai iya kashe ni. Shi ya ce wanda ya zo nan wajen wai mu sallama za mu je. Sallama za mu je. Sai ga kuna ta jana. Ke nawa aka yi za a baki? Cewa ya mu zo ne bai ba 500 na ce ba zan yi ba. Ai idan wani bai kallon mu Allah na kallon ba zan yi ba. To waye shigo da kenan dakin? Me unguwa ga shi nan. Me unguwa? Ni fiyo ta nan. Wallahi ga shi mai unguwa shine kawo dakin da karfi ya kawo ku? Da karfi. Wallahi waye yi mu shigo. Muna zuwa nan guririn na zo na ita kana anan sai ya tambayi Alhaji. Waye Alhaji? Cewa na yi ba zan yi ba. Mama baba na zai iya kashe. Wallahi na ce baba na zai iya kashe. Allah ya ramta ka ga ma kuma ina ni ba na zan je in zaro. Yace amma Allah ya haramta ke waye cire muku kaya. Ke fa mun tare ki daga ke suke ne akan gado. A'a ba ni bane wannan ne wannan ne. A'a ni ba bane. Ke ce ita ce ta riga ce. Wannan ba ni wannan dogo riga bane. Amma shi ai ba yana kan kaya duka. Yace ni na ba mu shi kenan. Ka san lokacin da muke nan? Ba ki amma ba na ce ba a nan idan galibi da kana cin gindi ko to baka ci ba ni ban ci ba to amma dai zaka ci wallahi tallahi ba zan ci ba wallahi kake cewa wallahi tallahi bai ku cinye wani jaha wannan ne yace ayi mu sai ce na ce a mama na ta waye babanki babana Ibrahim sana'a me yake a Maraba baya sana'a komai shi ma'aikacin me magani yake badawa. Wani magani? Maganin shawara. Alhaji Ibrahim. Ke kuma waye babanki? Ni? Siraju. Wani Siraju? Siraju. Me sana'an shi? Shi na aikin mota. A tsohon malabaki ko ina? A tsohon malaba. Wani layi? Ka zama wata? Ke waye babanki? Ni wajen gidan su malam biliya. Waye babanki aka ce? Waye babanki a nan? Sunan shi Ahmed. Aikin me yake yi? Shi ma biya aikin kuma ya da shi yasa ku kuma zai ku zo ku je da gindi ku kai musu kuɗi ko? Wallahi Allah ma wallahi ba mu tabbai wallahi kullum me unguwa ke kai? Wanda yake a wannan kullum yake kira